An kashe muminai masu salla an godan azan wakata An kashe muminai masu salla an godan azan wakata An kashe muminai masu salla an godan azan wakata An kashe muminai masu salla an godan azan wakata Ya Allah zalikin mutane ya masanin halitta ka kaf ban yiki ma da jirin tunani zan waka ta zan gwankata in ba dide abinda ya auko in si de war na kata ranar juma'a yan ta adda har na san kishi di sharaf sun gashe muminai masu salla sun goda mazan gwankata yara kankana mata masu ciki ka kone karab an ji jijiya nan ta farko ya kwarara katab sannan an gaje a Kaduna asibitin siya ci katab sai wasu yan ta da musulmai masu kira azauna lalab ayya uri ya manta da wannan sun ci bulisa man ci kakab Duwa ni shugaba wanda zai ce ku yi hakuri ku duba ji zaf iya inda shiriya ko bai sa amsa dai yin saka sarki ne ko ko malami ne aladihun sa ya cika da talaka zuwa ke karkashewa dan haka ba ruwan su sasa bayan an gaje fita tsoro din banza man cika ka Da kuwa su musiban da sama sa da agi a karabe su kam Dan maza ni kulura mai hatara ya gane shi zam Wanda su kai harin juya mulki an harbe su dukar gatar Tattaran su ko sun dubu saba'in sa sa karabe su kam Ba tsawaka da sauran mutane su na saka musali na gab Amma masu illar kafancan sun ce bulis zauna da rab An kashe muminai masu salla bauchi abin ya shuɗe ka kaf Yau kuma sai ku duba musulmai yanda aka yi azan wankata Yau kuma sai ku duba musulmai yanda aka yi azan wankata Isin kewaye masu salla har nan nan na azan wankata Sun tsara da harbi da kibbau ga bindiga su karfa kwarab Sun tsara da harbi da kibbau ga bindiga su karfa kwarab An kafa kotu da yau da rarku wai a hukunta arna katab In adalci yake su a nuna sai a kashe su dukar katab An kamo mutane tsirari an ƙi ali raguwar katab Tenin hankali ne yake wa talaka dan a kare shi kaf Ki kuma ya tsaya yin biyayyar wanda ya sabu Allah ya ab Kawo wuta ya saba wa manzo wanda ya zo da kairi ka kaf Sojoji kirinsa ku lura da general da Mejo ka kaf Suke ba kirinsa makamai duka na coci sun ci ka kaf Cikin janaral da ke kai makaman sai kuwa ga zama di lakot Har rana ta tara makamai mu kwa muna gida macalak Sun cika coci ta bada makamai masalla a tambu sai makarab Sai ku tuna tofar da yawo da kai ka hakika tofa shi fof Ku kuwa na mu zo don musulmai sai su dari ya mulki darab In haka ne wakilcin mutane Allah wajen wakilcin kakar Isa tar kuɗi su gidaje su mota su tuka ragwab In haka ne wakilcin mutane Allah wajen wakilcin kakar Sun haɗa kai da su da sarakai ba su kula da haƙƙi na dab Ta kuma maluma yan kan zagi yan koransu su katsasab Tita gini da mata da mota Allah ka koyo zauna karab
si ta gini da mata da mota talaka ko ya zauna karab sai ya kashi ya share abin ne su kwasa na gida kwacalab sai ya kashi ya share abin ne su kwasa na gida kwacalab ta kuma nan garo kana sa kwata ga na Kaduna daurar katab aka ne wakilcin mutane Allah wajen wakilcin kakan ga sarkin Kano kana zakwata ga zawa daurar katan in aka ne sarautar mutane Allah wajen sarauta kakan an kare mu'minai ma sallah an shahari su dukar katan in aka ne sarautar mutane Allah wajen sarauta kakan musulmi ni da rasi azan wan katab ni azama muta na makamai kar mu saki a karfe mu kaf taraba ta kyala da mi fa dai dai si su kare mu kaf bambanci uzu ga daga ba dan Allah mu dai na shikaf bambanci uzu ga daga ba dan Allah mu dai na shikaf wannan malaman masu gaba ba Allah kan yarsu kaf wannan malaman masu gaba ba Allah kan yarsu kaf ta farta wadi kan musulmi ya Allah na zangon katab ta farta wadi kan musulmi ya Allah na zangon katab ta farta wadi kan musulmi ya Allah na zangon katab dine baba wanda na yomu kuwa gawa kakakab angasha muminai masu salla angu na azan wankatab angasha muminai masu salla angu na azan wankatab angasha muminai masu salla angu na azan wankatab angasha muminai masu salla angu na azan wankatab.